hukum ba shi iban ko shaka ba al'amarin gadir ba boye bane amma da yake ba a so an yi iyakan kokari wajen batar da shi amma bai boye ba mai wanda ya damai da ya karatu wanda ya damai da ya karatu zai ga cewa yana nan a littafi sai dai misali idan aka ce hukumomi suka tsoro akai suka tsoro mutane akan wata al'ada in al'adan ta miƙe sai kawai mutane su dauke ta ta zama ita ce sunna kuma har ya zama ba za ka tashe su akai ba duk da yake in an koma littafi za a nemi wannan sunna da arasa amma sai kaga sun zauna akan ta kuma kam da yawa mukan muna magana mukan yi maganan kamar muna gaya ma wanda bai taba ji bane don kulle yomi muna samun mushkila irin wannan wani tana yawa bai taba zuwa wata munasaba namu ba sai wannan gadir din ya zo an sha ma samu a baya waɗanda su ba su taba jin komai sai suka zo ranan gadir an sha samu da damun ga daban-daban mutum ya zama shi tunda yake bai taba sanin me muke cewa ba bai taba jin mu ba kawai sai ya zo ranan gadir saboda haka bayan an zuba mashi taqiya an yi taqiya amma duk da haka sai ya girgiza to kai fa idan ya zama na kawai aka fito da abin yadda yake to kila ya zama ainihin kamar an jefa masa tsawa mai yiwa mai dai kawai maimakon ya fahimta kila ba fahimta zai to kullum muka rika cewa muna tsakanin tsoro biyu wannan na sha faɗan wannan la'alla za ku lokacin kamar gadir nan ne da lokacin nisfa sha'aban dangane da sahibar asirwar zaman da abuwa da zaman nan tsoro biyu tsoron farko tsoron gudun sa mutum a fitina a gaya masa gaskiya ya ƙaryata amma halali gaskiya ne tsoro na biyu tsoron kada kuma a ɓoye masa gaskiya don gudun kada a fitine shi ana jin tsoron kada a gaya masa gaskiya ya fitinu ana jin tsoron kuma kada a ɓoye gaskiya ya zau kuma an cuce shi mai yiwuwa an aka haɗu a lahira ya ce kun san da wannan ne sai ba ku gaya min ba to kaga in ba mu gaya mishi ba fa muka ce ai muna jin tsoron kada mu gaya maka ne ka fitinu me zai ce mana ai da sai ku gaya min to kaga anan zai zama ana iya samun madalifin ɓoye gaskiya saboda haka za mu iyakan tsayawanmu mu ga tsakanin tsoron nan guda biyu mun yi bayyana mu faɗi gaskiya ba mu fitini mutum ba in za mu iya amma mun san wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min allahi shay'a wani duk yadda ka kai da sa masa hankali da hikima da sauransu kan gwada masa kai kokari ka kawo masa bayan wannan kai kokari ka ce ya nuna ya duba kuma ruwayan da ya aminta da shi ba naka ruwayan ba ya lura da ruwayan da ya aminta da shi to amma duk in ya dake akan shi baya son wannan abu to sai dai a yi faɗa shi kawai zai ce maka kamsan baya so ya ji ne kawai saboda tun da yake bai taba ji ba kuma kar a gaya masa to sai mu ce masa duk hikiman za mu ji ce abu na farko dai ka sa hankalinka ka lura da cewa idan baka san shi ba ba yana nufin rashin ka sanin ka da shi ya maishe shi ba gaskiya ba in rashin sanin mutum da abu ya maida abin da bai sani ba ƙarya to waɗanda ba su musulunta ba saboda ba su da labarin musuluncin ba su kuma sani ba ba su ma san Allah ya aiko annabi Muhammadu ba to su ma za su gamu da Allah da hujja ke in ya ce ban aiko da manzo ba su ce a ina ai ba su taɓa ji ba rashin sanin ka da abu ba sai ya zama wannan abin ba haka ba ne ba to kuma in ka ce abinda ka sani ka saba sani shi ma shi ya maishe shi daidai saboda ka daɗe kana jin shi
sai mu ce to shi ma a ce duk abinda mutane suka dade akai suna jin shi ma ya zama gaskiya ke dukan ta ba da wannan misalin na wani track da dan taba karantawa wani irin sabin dai sabijan cheris din ne suna ma su ma suna kokari ne su nuna ma kristoci yan uwan su cewa wasu abubuwan da suke yi ba shi a cikin bible kamar misali ibada da suke ran lahadi cewa a bible ran asabar aka ce ibada daga baya ne sarakuna suka mishe shi asabar kuma asabar din in aka bai shi kai lahadi shi kuma lahadin nan yawo asali ne daga bautan gumaka to suka kawo furudin su sai na suke cewa to wasu kan ce eh to an san haka nan to amma ai an dade haka ake yanzu to sai suka wani hujja ne da ban sha'awa sai suka ce in dadewan abu ya maishe shi gaskiya to iblis yana da gaskiya sai ce ai wannan ko hikima ce tuntune ta waye to kaga iblisanci ya zama mene kenan tunda shi yafi dadewa ya zama gaskiya ke dadewan abu bai maishe shi gaskiya ba domin an dade to haka ma yawa idan mutane suka ga hal agalabiya suka tafi akan cewa haka nan ne ba shine tana ake gane gaskiya ba Allah ta'ala yana cewa in tuti aktharan man fil ardi yudilluka an sabil in ka bi mafi yawan mutane kasa asbata da kai ashe mafi yawan mutane a kasa ba gaskiya suke ba ke ba a kafa hujja da dadewa ba a kashe kafa hujja da yawa ita gaskiya tana da wadansu ma'aunai ne na gane ta wa'annan ma'aunan zaka bi ka tabbatar da gaskiyar magana ba wai aka haka ka saba a garin ku ba ko tun kana yaro haka kake ji ba ko kuma wani bai zo ya zo ka ce kai baka taba jin shi ba ko ba haka ba haka bane ba a gane gaskiya ta wannan ya inganta wannan magana ta ya ake gane inganci magana na'am ba kowane mutum ne zai idrakin al'amura ba musamman ana kafa mishi hujja da ruwaya amma hankali wani abu ne da Allah ta'ala ya ba mutum baiwa ce babba wanda yake kuma da shi ne zai kafa masa hujja kamar yadda wani sahabin imam rida yake tambayarsa yake ce to yanzu da yake ba zamanin annabawa ba ne ba wanda yake su annabawa hujja ne na Allah akan mutane to yanzu da ba annabawa meye hujja sai ya ce masa hankali yanzu hankali ne hujja Allah ya baka hankali hankali in ka sa hankalinka zaka ga yana lurar da kai da kai ka binciken gaskiya in abubuwa biyu suka saba kai kokari ka gane wanne ne ne hankali ya koyar da kai wannan kuma har wallahi hankali ba akwai da ke mutane ba san ma'anar hankali ba da yawa sukan dauka shi hankali shine abin da ransu ke so hankali ba shine abin da rai yake so ko kuma abinda muke ce ma dandano abinda mutum ke sha'awa domin dandanon mutane yana bambanta da abinda suke so shi hankali wani abu ne wanda yake daban wanda yake na da ma'aunansa daban idan ka bi dandanon mutane kace dandana mini ya ji gishiri wannan ya dandana alibi ya dandana ba'u ya dandana ta unya dandana sa unya jimu mai dandana albe yana iya cewa ya ji ba unya ce ya yawa ta unya ce ba gishiri jimu ya ce akwai dan kadan dandano ya bambanta daga mutum zuwa mutum saboda haka dandano ba da shine ake gane abu saboda haka ba wai test ɗinka test yana tafiya da daidai da irin yadda kai kake ji daban da kake bai amma hankali duk ɗaya ne shi ma'aunin hankali guda ɗaya ne ga kowa da kowa wanda Allah ta'ala ya ba mutum don haka ne ma za ka ga alkur'ani fa kam dai Allah ta'ala yana cewa afala tadhakkaru afala tatafakkaru yana faɗin yana faɗin ulul albabi yana gashi nan wanda yake magana kan hankali saboda haka daidai gwargwado za a sa mutum hujja da hankali daga cikin abin da muke faɗa da cewa idan mutum an ce yana da daraja to yana yin wani abu ne da zai ahala shi ga wannan daraja ɗin alal misali idan ka ce ma mutum jarumi
aka ce ai wannan mutum jarumi ne me jarun taka aina ake gwada shi in kace jarumi ya me yasa ka bishi shi mai tsaro yace ai bai da tsoro masala bai da tsoro deji mota tai rihi dijin mota tai rihi sai danna a guje har ya saki wani abu a wando amma sai aka ce jarumi mota za ta wuce sai ce pass sai dan kara a guje to yaya jarumi kenan dole idan aka ce ai bai da tsoro to sai an gwada me yayi ne sai an ce maka me yayi na rashin tsoro idan aka ce mutum wannan ai koda akan me ne koda an ce maka dan dambe ne to dole a ga waye mangare idan aka ce maka mutumin nan misali gwanin abu kaza ne masalan koda gwanin koda magul koda tuki ne koda menene ma dole sai an gwada shi an gani ne aka ci shi gwanin wannan abin to don haka in kaga Allah ta'ala ya yi wani bawan sa zaka ga wannan bawan nasa yayi wani abu ne wanda ya zama ahalin wannan yabon al misali Allah ta'ala ya yi annabin sa ayyub yace inna wajannahu sabira ni'mal abd innahu awwab to misali an yabi ayyub da dauriya aka ce mai dauriya ne wannan yana nufin me ne kenan ya daura musiba an jarabce shi da musiba ya daure in ka karanta tarihin annabi ayyub sai ka ga an jarabce shi a dukiyansa ya daure aka jarabce shi a yayansa ya daure aka jarabce shi a lafiyar jikinsa ya daure sai Allah ta'ala ya yabe shi yace inna wajannahu sabi da aka ce dangane da annabi Isma'il aka ce innahu kana sadiqal wa'd ya an gwada shi da cika alƙawari ne sai ya cika alƙawari da sanin mun zo ta sharhi zaka ga cewa Isma'il din da yawan mutane sun dauka Isma'il dan annabi Ibrahim ne wani annabi ne cikin annabawan mu na Isra'il sunansa Isma'il shine dangane da shi Allah ta'ala ce inna wajar innahu kana sadiqal wa'd sannan kuma da Allah ta'ala ya yabi Ibrahim da lambobin girma daban-daban in yace inna Ibrahima kana ummatan yace shi kada yace masa umma qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an ummihi to kaga lambobin girma mala umma hanif qanit shakir kuma ruwan shi inna ibrahima la halimun awahum munib kaga wa'in sunan bobi mal halim awahum munib to tambaye mai ibrahim ya canje jiwon haka kawai Allah ya mamanna masa wa'in lambobin girma ko ne lamban girma ibrahim ya yi wani abu ne aka liƙa masa balaga na an liƙa masa an alama an ce mishi awah ka san ma'anan awah mai yawan yana kuka saboda tsoron Allah yana addu'a yana shine Allah mai yawan kuka da daddare yana addu'a yana to bai yi ba za a ce mishi awwa to ku zo mu je mu ga mutanen da za mu zo da za mu ɗauki mutanen da wasu suke ta koɗawa musa a sikeli wani wallahi in ba don gudun kar ma a ce ban girma shi ba sai in ce kufufukin su sauro ya fi shi nauyi amma sai a ce wai annabi ya ce kaza dangane da shi to ai ba hankali a ciki yanzu wanda ka ji Allah ya ba haka kawai Allah ya be su da suka yi menene ya be sun yi wani abu ne to amma sai a ce mana wai annabi ya ce wani kaza ciki ma wai har da ilimi sai a ce har da ma jaruntaka wani mun an sani ya gudu ba ɗaya ba biyu ba amma an ce jarumi ne wani an san bai taɓa komawa da kowa ba an ce masa jarumi ne to haka ake jaruntaka wani an ce ya fi kowa ilimi an shafa da tattaban hadisi yana da hadisi 44 Abu Huraira ma ya fi shi
to amma an ce yafi kowa ilimi haka ake yi in kana imna ilimin a kawo mana sai kaga ainin an samu a dunga koda gun to shi ali ba sai ka ce annabi ya ce kaza dangane da shi ba mu shiga tarihi mu gani mu ga wane ne yayi kaza wane ne ya bada ransa fansa ga annabi aranan yawmur mabit ya zauna a shimfida shi a kashe shi annabi ya fita har aya ta sauka dangane da wannan wane ne ya fishi ko da kyau lokacin suka dauki wani darajar su basu ba wani sai dai wannan basu ce wane ne ya kwanta a shimfidan annabi ba amma sai suka yi kokarin su murguda tarihin basu nuna cewa jaruntaka bane sai suka nuna ba wani abu bane har ma wani ke ga mun wata magana din izgile ga Ali yace shi ya gani ne yace wani mutum da aka ce bata aliyun ala firashin nabi sai yaje kankara ta din nan ya daga mashi kege ya cire ƴaƴan ta din ya mashi kege a sama ya wani haka da shi ya mai sheshi lamalu ake cewa ko ya mai sheshi lam'ara ya zama bala aliyun ala firashin nabi da yake ya ga daraja ne shi kun baya kaunan ali sai je kankare ya ce ma'ana tunda bala ne ya fi tsari kenan ma'ana ya ji ya firgita amma da yake ita ta din ta ki zama lam'ara din sai lam'ara ya kan yi kasa haka sannan ya dago shi ko sai ya tafi haka sai a gaya tabbata ya kankara ta din ne saboda kin ali wane ne ya bada sanarwa don na san shi ma wannan za ku ce mana ba mai wawan su ce wane ne sai wani lokaci muka ci kai da ba don wasu mun san kida hukuncin su ya ci kaiwa ba wallahi sai mu ce ai mubahala sai mu ce mun yadda in ka ci haka ne ya dauko alqur'ani ka sa hannu mu sa hannu mu fada ka fada mu ce alatsi ne mai ƙarya amma saboda wata wallahi sai yayi Ali ne ya fito ya ce zai ya fito da kawafirul Fatimiyya Fatima da Fatima yar Muhammad da Fatima yar Hamza da Fatima binti Asad ya ce ga ni na shirya zan tafi Madina wanda yake son uwarsa ta haifi wani ya biyo ni ya fita da rana tsaka alhali wasu in za a fita hijira ana fitar da daddare ne in kuma mutum zai fitar da rana sai dai ya fita da wani ka ya zane in karero itace ne da igiya a hannunsa daga nan sai ya nausa ba zai dawo ba da haka nan suke fita amma shi sai fita ana ji ana gani aka shishe da kai aka ya ce wanda ke son ƙosa ta haifi wani ya biyo shi Abu Sufyan ya tara samari ya ce haba samari saurayi irin ku ya kawo irin wannan a rasa mai ansa masa ai mun ji kunya za ku ba mu kunya ne fita da ranar kuna gani ya mako na ƙarshe a rasa suka ce suka shirya ta ƙadiransu suka bi shi sai ya musu nasiha ya ce ina muku nasiha da ku juya baya ya fi muku alkhairi ba ina so in sheƙar da jini nan ku ba ne suka ce mun gaya maka ka koma da wa'annan ba za a ci mana fuska irin wannan ba koma da wa'annan matan ka koma in ba kana suka na son ka dare yace ina muku nasiha ne zuwa can wani zaro takobi ya ka da shi zuwa can da ya nufo su ya dun faro suka dawo a guje suna cewa yadda ka san zaki suka gani na'am na san an ce wai wani ne ya haka nan wai wani ne ya ce wai in uwarsa tana son ta haifi wani wai a biyo shi to me yasa ba mu ga irin wannan jaruntakan ranar Uhud ba da ranar Khandaq da ranar Khaibar ai sai an gana mana wannan jaruntaka inda da gaske ne ranar Uhud an dana a guje ranar Khaibar an dana a guje ranar Khandaq an dana a guje to ya ina wannan jaruntakan take sannan
ina yin ibn sayyid ibn daus ya kawo dan su daga ciki na ga lokaci na kurewa ne kuma yana son mana addu'a na son mai addu'a ne mu tashi din yana wayan su ayan sabon da yake kawo anan ya kawo su ne a dare kokin su ruwayoyin su daban-daban abin mamaki sai mutum ya tsaya maki ashe suna da shi a littafin su sai ace to ka gani a littafin su kaza an rubuta kaza a littafin su kaza an rubuta kaza ga sunan daban-daban ba a ce manzon Allah ya ce kaza ba dangane da mutum mun sai na'am muna kan karkace ba mu kafa hujja da cewa ai manzo Allah ya ce kaza na'am ya ce kamar yadda mu kafa hujja da alqur'ani ya ce a ibrahim kaza kaza ne ko amma kuma ibrahim ya abin da ya ahala shine ga wannan ai ko ba mujarradin kawai an yabe shi da wannan to shi alimi na iya aje maka abin da annabi ya fara sai mu ce to ga abin da ya ahala shi wake musun kwamawan handak da fadin manzo Allah sallallahu alaihi wa ali cewa la darbata aliyin yawmal handak afdalu a wani raya afdalu min ibadati thaqalai wanda kuma lokacin kafin ya tafi manzo Allah ya ce barazal imanu kullu ila al-kufr kulli wannan kace kuna kama mana hujja da abinda annabi ya ce ba kai kake ce ga ahla ba sai to darbata ali din ba an yi darb din bane kuma ka manta ibn abdulur yayi ta kira ne yayi ta kira ne ko ni kira yayi sai ali mi ba manzo Allah ya ce wane ne zai mana maganin ibn amru ibn abdulwud ya kasance tare da ni aljanna a darajata manzo Allah ke wane cikin ku zai kare mana ibn abdulwud ya kasance tare da ni a daidai da daraja dina a aljannan firdausi sai alhemi ke sai ce wani ba kai ba ya zo ya sake maimaita musu wannan waye zai tare mana ibn abdulwud ya kasance a daraja ta ni da shi daraja daidai wa daidai ni da shi a aljanna ali ya sake miƙa ya ce wani ba kai hakaro na uku duk ali ke miƙa sannan ibn abdulwud can yana ta kira yana cewa haba musulmi na ya kira har murya ta dushe ku ne fa kuke cewa in an kashe ku aljanna za ku je mu kuma in an kashe mu wuta za mu je to ni ina shauƙin wuta din ba mai shauƙin aljanna a cikin ku shi na shauƙin shiga wuta to ina mai shauƙin aljanna ko ne je inda zashi yace haba musulmi ne kira har mai ta sai fado ta magana wanda Ali ya ci kasa dorewa yace ko ba ku yarda da abin da annabin naku yake faɗa muku bane haba sai Ali ya zabura sai manzo Allah ya ce a wani yace ya rasulullah ina imanin mu in wannan mutumin ya faɗi wannan magana muka kyale shi ina imanin mu yake to ina wayannan gwarazan da fa mutum zai je ya tafi ibn abdulwud ya kashe shi ba lalle ya kashe ibn abdulwud ya kashe shi da zai zama tare da annabi a darajarsa ne bai ce wa zai je ya kashe mana ibn abdulwud zai tara mana shi ko da ko zai kashe shi kuma akwai mutanen da suka da annabi ya girme su da dan kadan an yi aure an hayayyafa yanzu an dan fara dan tsufa ana da ƴaƴa da jikoki me ya rage aljanna a darajar manzon Allah ba sai ka tafi abinka ba ka huta to a fana kaman yurid wa man yurid thawaba dunya nutihi minha wa man yurid thawaba al-akhirati nutihi minha wa sanajzi shakiri akwai man yurid thawaba mai neman thawabin dunya ba zai tafi ba ban ba thawabin akhira yake nema ba
saboda yanzu in yaje koma aka kashe shi ya san sawabul akhirah zai samu.